أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وسلم وبعد. إن شاء الله ƙarin bayani ne wannan a game da ganin watan Shawwal, ma'ana kwanaka da ya kamata a ci azumi na wannan shekara 2025 guda 29 ya kamata mu ko kuma guda 30, kamar da wasu malamai na hisabi sun ce guda 29 za a yi, wasu kuma sun ce 30 za a yi. To khairul umur awsatuhu, to wanda yake akwai yawon cikin mu game da wannan shekara ta hijira 1446, miladiya 2225. Abin da muka fahimta akwai yiwuwar a ga watan Sha'ban ranar Asabar gobe kenan 29 ga watan Ramadan, kuma 29 ga kuma watan March na Bature 2025, wanda a cikin 100% kaso 70 ya tabbatar da haka saboda wasu dalilai, kaso 30 kuma ya tabbatar da cika azumin za a yi. Amma wanda ya fi ƙarfi a wajen mu kanmu shine za a yi azumi guda 29 ne, ko kuma dalilai kamar haka. Kamar da kuka sani, ba a samun haihuwar jinjirin wata sai da aka samu conjunction, ma'ana muƙarana, sai an samu muƙarana. Mai iktirani shine haɗuwar rana da wata a cikin burji ɗaya, kuma sa'a ɗaya a cikin digiri ɗaya, iri ɗaya, daidai wa daida. A wani lokacin ne ake samun haihuwar shi jinjirin wata na kowa da wata da ake cikin shi. To ba makawa, babu shakka za a yi jinjirin watan Shawwal gobe Asabar da misalin karfe 11:56. A daidai wani lokaci ne za a samu iktiran, ma'ana muƙarana, haɗuwa da conjunction tsakanin Shamas da kuma Qamar, ma'ana Sun and Moon. Da daidai wannan awa karfe 11:56 za su yi wannan muƙarana a cikin digiri ta daidai wa daida cikin burjin Hemlu, shine Aries, burjin da yake nan, wanda wasu kan kira shi da Hamal, wanda za a yi kwanan jinjirin wata tun karfe 11:56. To haihuwarsa a karfe 11 na safe, wanda a Saudiya ya kai kimanin karfe 1 kenan na yamma da minti 56. To da aka haife shi, abinda ya tabbatar min da za a iya ganinsa shine kafin watan ya faɗi akalla zai kai kimanin awa 6:30 zuwa da minti 40 da wani abu, ya rushe awa 7. To izinin lai hakan dai in aka haska na'ura za a gan shi. Kawai da muka sani yawanci su Saudiya suna haska na'ura ne da sauran wasu ƙasashe, to inda an haska na'ura za a gan shi. Sannan kuma duk da shi a lokacin da zai faɗi a Saudiya bai kai awa 6 ba, amma saboda ranar za ta riga shi faɗuwa, akalla sai ta faɗi da minti 11 sannan za a ga watan ya faɗi shi kuma. To wannan tsaiko da jikin da aka samu tun da an riga an haife shi kuma na sararin samaniya bai riga rana faɗuwa ba, shi yasa na'ura ta iya ganin sa, duk da ya ƙanƙanta ainun ido kuma iya ganin sa, amma a iya samu wasu 'yan bugu su gan shi.
amma dai garanti lallai a nan Kano akalla zai kai awa 6 da wani abu. To akwai idan da wani ɗan baiwar zai iya gani duk da ya kai matuƙa gaya wajen kankanta kamar da muka faɗa. Yanayin tsayuwar wata da ƙahonninsa yadda idon kowa zai iya gani akalla ya kai awa 12 ba tsayi kai ne faɗi ko kuma sama da awa 12. Wannan shi ne dalili na farko. Aiko jinjirin wata ƙarfe 11:56 na safe, sannan kuma zai riga rana za ta riga shi faɗuwa, za ta faɗi ta bashi a sararin samaniya akalla ya minti 11. Dalilin haka shi ne ranar Asabar gobe rana za ta fito da misalin ƙarfe 6:24 na safe, za ta faɗi ƙarfe 6:37 na yamma. Shi kuma watan zai fito ƙarfe 6:15 na safe, sannan zai faɗi ƙarfe 6:48. Rana ƙarfe 6:37 za ta faɗi, shi kuma watan ƙarfe 6:48. Za ga tsakaninsu akwai awa 11. To wannan shi yasa zai tsaya a sararin samaniya kafin a ce ya faɗi da minti 11 zai yi saurin ɓacewa. Yawwa zai yi saurin ɓacewa, amma lallai garanti na'ura za ta gan shi, sannan akwai yiwuwar a iya ganinsa duk da ya ƙanƙanta matuƙa a ce an gan shi ɗin. To wannan shi ne dalili da ya sa muka ce za a iya ganin wannan wata gobe Asabar, ko mu ajiye azumi ran Asabar ran 29 ga wata shi da sallah ranar Lahadi. Amma akwai wasu 'yan dalilai wanda su kuma suke nuna yiwuwar rashin ganin watan, duk da su ma suna nuna za a iya ganinsa da telescope, amma da ido ba zai iya ganinsa ba. Dalili shi ne a daidai sanda za a yi wannan muƙarana a jinjirin wata a zuwa ya faɗi, to a ran Asabar za a samu kusufi kamar yadda a karatunmu na watan Ramadan da muka yi wajen shigo sabuwar shekara. Mun yi bayani za a samu kusufi na wata guda 2, za a samu na rana guda 2. Yanzu an yi na wata ɗin tun a cikin Mars ɗin na farko, yanzu kuma na rana za a yi shi gobe kamar da mun yi wannan bayanin. To samun wannan eclipse ɗin, ma'ana kusufi na rana, to shi ne abin da zai iya affecting ya zanto wasu wuraren ba su iya ganin wata ɗin ba, duk da wasu wuraren kuma za su iya ganin sa. To wannan shi ne zai iya ba da affecting ya zanto an yi azumi 30. Sannan kuma awan da ya 16, a awan da ya awa 6 da yi da ɗan wani abu kafin ya faɗi, to da yawa wasu idan ba za su iya ganin sa ba, to shi ma zai iya hana ganin watan. Akalla ana so ya kai awa 12 zuwa sama. To wannan su ne dalilan. Amma yin azumi 29 shi ne abin da ya fi ƙarfi, shi ne kaso 70, shi kuma cika shi 30 shi ne kaso 30. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya samu na cikin wanda Allah zai yanta cikin wannan wata. Mawatan Allah ji gansu in ta mata zo, in kuma Allah ya samu cika da imani da kawo maki alayhi salatu wassalam da albaiti. Wannan mun yi wannan focus ne wanda Allah zai tabbatar da hakan, amma kuma yana ga Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Ni ne Ibrahim Kawo, Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.